yanzu za ka gan malamai da yawa sun gama rayuwarsu amma yaran ba su yi karatu ba, yaran ba su damu ba. Shi malami na kokari yara su yi karatu, yaran abin da ke zaman tunaninsu daban ne. Shi a gai mutum ya zama babban malami zai mutu amma yaransa ba su damu da karatun ba, abin da suke damu da shi boko. Shi a gai yaro kuma ba dan komai ba, shi kuma ya zama malamin zar ka fara layi ciye mai ya sha, amma bai nuna cewa talibin ilimi bari yaransa sakaka haka ba. Ko da mata ne ka tsaya su yi karatun, ba yadda za ka bari 'ya'yanka kai malamu ka ji daji a lahira, ka gaya masu su yi, ba za su yi ba kafta. Amma yara yanzu duniya na gabansu, shi ga dan talaka kuma da ba komai ba, wanda bai san ilimi ba shi ke yin karatun. Sarka ku taliban ilimi dole ne ku ga 'ya'yan suna karatu. Ga yaran mata ne daga waje ne, Dubai yadda tsoro suke akwai a cikin matan nan wanda waje su tafi daga Bauchi wansu daga Jos sun zana suna kwana nan suna karatu. Mata ne yanzu a daidaita ranar tashin kiyama da wannan mata da wani katu yana nan ina ce shi ina so shi yana Rasulullah kullun ne abinci kirki ba sa shi yanzu na ake samun masa abinci man da za su ci. Mata aure ne kuma wasu kuma yaran mata ne, wurin da za su sauka wasu ma babu. Shi sa lahira sa kalli kowa, don kana ji kai dan gidan wani baka karatu aikin banza ne ko dan annabi ne in baka karatu kai da jaki didde kuke haka da karatu yake. Kaga yaran matan nan watan suke na cip wasu daga Bauchi wasu daga baya sun zo suna kwana da ba mace yanda take da uzuri amma karatu suke yi. Wani na kwance kuma ya tashi a san masa mamansa ya sa masa koko isha, wai malami ne da dan malami ne. To man gabata suna jin haushi a ce mutum ya fito daga gida babban gida bai karatu ba, ana jin haushi abu. Yanzu ya raba shi na gabansu ba, katun boko ma ba ce kara boko ba, amma boko kawai zama gaya. Karatu ana da doktora nawa yanzu, karatu na abin da turawa suka gaya mana da. Turawa sun zo ne sun tsara mara katu surutu ne ba sana a ciki, amma cana inda ka gani su mutum na firamare mai na iya yin wannan waya ilimi ke ta tafiya. Amma mu an zuba ma biyu kenan mutum digiri na daya digiri na biyu digiri na izo yana ta surutu ko allura baya yi. An canja manhaja yake cewa